yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Ni ce dai Gimbiya Ɗawisunku. Ina fata kuna kusa da akwatunan sadarwarku a tare da ku. Yau taken labarin namu shine girgije, wallafar Hauwa'u Adam Suleiman wato Jidda Washa. Fatan za mu yi sauraro lafiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ga labarin namu kamar haka. Yau ma kamar kullum, mujallar jaridar Trust for You ta sake wallafa labaranta na ƙasa, inda ake samun yawaitar rasa rayuka da asarar dukiyoyi da muhalli. Ina zaune a cikin tunanin rayuwa da abubuwa da suke faruwa ta yadda ake wasa da hankulanmu wajen sauya mana akalar tunani. Dogon numfashi na ja na yi ajiyar zuciya. Washegari ranar Asabar da rana, daidai misalin ƙarfe 3 da ɗoriya, ko'ina mazaɓar unguwarmu ya ɗauki ɗumi saboda yanayin zafin rana. Muna zaune ni da abokina a ƙarƙashin wata bishiyar darbejiya mai inuwa, kowanne daga cikinmu ransa a ɓace kamar yadda allon fuskarmu ya nuna a zahiri. Tamkar an aiko mana da mutuwa. Mun yi cirko-cirko gami da tagumi kamar masu zaman makoki. Wato abokina, ƙasar nan tana cikin wani hali na rashin tsaro da abin yi. Dubi jiya rayukan da suka salwanta. Hamza ya faɗa cikin bayyana damuwarsa da ɓacin rai ɓararo. Ni kam na gaji da wannan rayuwar ta rashin ko in kula da gwamnatin ƙasar nan suke yi da mu kamar ba 'yan ƙasa ba. Dubi fa digiri ne da mu amma mun rasa aikin yi sai ka ce maza muka rako. Buba ya faɗa rai a ɓace haɗi da dukan ƙasa tare da tsaki. Laifinku ne, ku lallai sai kun samu aikin gwamnati kafin ku yi aiki. Ya kamata ku yi wa kanku karatun ta nutsu. Kullum ba ku da wata sana'a sai ta zaman majalisa a kan layi. Tsoro na ɗaya, kar ku haɗu da irin mutanen nan masu yi wa nafsin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ayoyin Alƙur'ani gurguwar fahimta, su sanya muku tunani kamar yadda suka rinjayi Mati Sharam. Na faɗa cikin nuna damuwa da tausayawa. Hamza ya ajiyar zuciya, sannan ya mayar da kallonsa gare ni cikin wani kallo mai ɗauke da ayar tambaya. Kana ya ce, wallahi ina tausaya masa, domin hanyar da ya ɗauko ba za ta ɓulle ko ina ba, sai asara da na sani. A ƙurarren lokacin da ba zai iya komai ba, shi yasa nake shawartar ku, kada ku bari son zuciya ya kai ku ya baro. Ku nemi sana'a komai ƙanƙantar ta ku fara. Lokaci baya jira, rayuwar nan gudu take, mutuwa ake gayu. Ya kamata ku san annabi ya faku. Shiru suka ɗanyi na wasu tsirarun daƙiƙu. Daga bisani Hamza ya sake yin ajiyar zuciya, sannan ya ɗago da idanunsa gare ni. To wai abokina, na ji an ce da kuɗi aka rinjayi Mati Sharaf ya faɗa cikinsu. Wai suna amfani da kwaɗayin mutane kenan? Buba ya katse ni da tambaya. Sanin kanku ne, Mati Sharaf mutum ne mai neman na kansa. Ko da kuwa a cikin wuta ake nema zai shiga. Kawai da ya haɗu da irin mutanen nan da kake faɗa ne. Suka yi amfani da guguwar fahimtar nafsin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ayoyin Alƙur'ani suka rinjaye shi. Gashi shi kuma mai ƙarancin ilimi ne a fannin addini da na zamanin ma. A dalilin haka suka yi nasara a kan shi har suka sanya masa shubha. Kai abokina, wallahi hadisin da suka janyo na gaske ne, kuma ayoyin ma duk suna cikin Alƙur'ani. Ta yaya za a ce sun yi ƙarya? Bacin gashi nan ɓaro-ɓaro. Ni kaina wani zubin ina gaskata lamarinsu. Hamza ya faɗa cikin haƙiƙancewa daidai lokacin da yake gyara zamansa. Wai ma tsaya, kafin ka bashi amsa, na ji ka ce shubha, ko zan iya sanin ma'anarta? Buba ya sake danƙaro mini tambaya a karo na biyu, gami da fuskanta ta. Ajiyar zuciya ne a karo na farko, haɗi da ɗan murmushi, sannan na ɗora da cewa, shubha wani abu ne da wasu gurɓatattu masu iƙirarin su malamai ne masu cutar guluwi a zuciyarsu suke amfani da shi wajen rikitar da mutane saboda son zuciya da wata manufa tasu, ko kuma su hargitsa lissafin wasu ba tare da bin ƙa'idojin shari'a ba, ko kuma take shari'a don aiwatar da son ransu. Ba iya malamai kaɗai suke da wannan cutar ba, hatta 'yan siyasa ma sau da yawa sukan yi amfani da shubha wajen cimma nasara akan harkar zaɓe. Ko da kuwa za a rasa rayuka kuma a yi asarar dukiyoyi, in har za su cimma burinsu, to za su sanya shubhar a zukatan mutane, musamman matasa. Haka ma daga cikin 'yan kasuwa akwai irinsu. Saboda haka sai mun yi taka tsantsan wajen kiyaye wasu abubuwan
Kada ku sake wasu gurɓatattu masu iƙirarin su malamai ne su faɗa muku wani hadisi ko aya bisa son ransu, ku kuma ku yi aiki da shi ba tare da kun tambayi wasu malamai akan hakan ba, ko kuma bin maƙasudin ayar daga matakin farko har zuwa ƙarshe. Gaba ɗayansu suka girgiza kai alamar mamaki, sannan suka ja numfashi cikin nauyayyen sauti. Daga bisani Buba ya ce, wato Bello, kana so ka ce mini da dama waɗanda ake ɓatar da su zuwa hanya mummuna, ko dai ka same su masu ƙarancin ilimi ko kuma ba sa bincike akan abin kafin su aiwatar kenan? Ƙwarai kuwa, ai su ne ake kiransu da masu wuce gona da iri a addini don kawo sabon salo, kuma su ne masu sanya shubha ga al'umma har wasu su zama 'yan tada ƙayar baya ko 'yan ta'adda. Shi yasa kullum ƙasarmu take cikin garari. Mu kuma muke cikin zulumi da fargaba da ya yi tasiri a zukatanmu saboda wasu masu cutar guluwi sun hargitsa mana lissafi da son zuciyarsu. Girgiza kai suka yi cikin mamakin bayanin da nake yi musu. Na yarda da kai akan wannan batu. Wato guluwi shi yake janyo faɗawa shubha har mutanen da aka ribata su zama 'yan tada tarzoma ko tada ƙayar baya. Duk wata maslaha da muke fama da ita a wannan ƙasar, kaso 80 daga cikin 100 laifin gurɓatattun masu iƙirari su malamai ne da gwamnati. Wato Bello, maganganunka fa suna kan gwadabe, musamman yadda ka warware mana abin da ake nufi da guluwi da yadda yake sanya shubha ga al'umma har su afka cikin tarzoma. Da yawa muna buƙatar komawa makaranta don warware irin waɗannan matsalolin idan sun tunkaro mu. Ai ba sai ka koma ko kun koma karatu ba. Abu ɗaya nake so ku saka a zuciyarku, duk sanda kuka ji wani baƙon lamari ya ɓullo a cikin addini, to ku kasance masu tambaya da faɗaɗa bincike domin sanin abin da yake daidai. Tabɗijan, muna cikin wani hali. Ka dubi ɗimbin matasan da suka faɗa cikin shubha har suka zama manyan 'yan tada ƙayar baya. Shi yasa nake muku tuni da ku samu sana'a ku fara yi don kar zukatanku su mutu har ku fara tunanin faɗawa cikin shubha. Da dama 'yan siyasa na amfani da mu matasa wajen sanya mana shubha saboda cimma nasararsu da mu, ko da mu kuwa za mu mutu, su kuma su gina rayukansu da ta iyalansu. Hakika na ji daɗi da kuka fahimci yadda ake sanya shubha ga al'umma. Da haka muka yi ni cikin mamakin abubuwa na rayuwa. Bayan mun idar da sallar la'asar daidai misalin ƙarfe 5 da 'yan motsi na yamma, mun dawo kan dandamalin majalisar unguwarmu, Goje. Yau Asabar, a kwanakin mako gaba ɗaya, ita kaɗai ranar da nake samun lokacin kaina na huta saboda yanayin kasuwancinmu. Hiranmu muke mu uku cikin son barka da nishaɗi. Sai ga Maharaz ya taho da gudu tamkar ya ci ƙafar kare, duk ya fita daga hayyacinsa. Babu alamun takalmi a ƙafarsa ta hagu balle nutsuwa. Duk gaba ɗaya ya ɗimauce tare da birkicewa kamar wanda ya shekara 100 a cikin kurkuku, cikin haki da ajiyar zuciya, wanda sautinsa ke fita wani na bin wani kamar tafiyar gwano. Wasu hawaye masu zafi suka fara gangarowa kan kuncinsa. Da sauri muka zaro ido cikin mamaki muna bin shi da kallo. Maharaz, lafiya kuwa kake hawaye? Na faɗa cikin dauriya. Cikin mutuwar jiki ya sa hannunsa a aljihu ya ciro wayarsa. Kai tsaye ya shiga kundin adana sauti. Ya kunna mana magana kamar haka. Sojojin ƙasar nan sun cafke wasu daga cikin 'yan tada ƙayar baya da suka yi yunƙurin dasa bom a kasuwar Bargum a yau Talata. Bayan sun ɗauki sunayensu sun buɗe musu wuta a sakamakon yunƙurin gudu da suka yi. Ɗaya daga cikin 'yan tarzoman shine Mati Sharaf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah duniya, ina za ki da mu? Gaba ɗayanmu muka faɗa lokaci guda. Nan take muka fita hayyacinmu, muka rasa abin da yake mana daɗi. Yanzu shikenan Mati Sharaf ya zo a banza ya koma a banza? Hamza ya faɗa gami da ɗora hannaye biyu a ka. Ajiyar zuciya ne na kai kallona ga kowannensu. Ko ba a faɗa ba ka san suna cikin wani hali. Allah ka kare mu daga faɗawa cikin shubha. Habu ya faɗa cikin sanyin murya game da kubcewar hawaye. Bayan kwanaki 2 da mutuwar abokinmu, gaba ɗaya sauyi ya ziyarci matasan unguwarmu, musamman yadda da dama suka koma karatu da neman aikin yi don dogaro da kansu. Bugu da ƙari, matasan unguwarmu sun kiyaye wajen amfani da ayoyi da hadisan da aka fassara, har sai sun yi bincike tun daga matakin farko har ƙarshe don sanin inda ayar ta dosa a shari'ance da kuma hukuncinta. To, wannan kenan. Saboda haka matasa mu nemi sana'a. Bayan karatu ya zamana muna da sana'ar yi. Zaman banza bai kamace mu ba, saboda ta nan ne za mu taimakawa kanmu har ma wani wanda ya raɓe mu shi ma ya amfana da abin da muke sana'antarwa. Saboda haka don Allah mu tashi tsaye, kar mu zauna zaman banza, kar mu zauna zaman jiran a kawo mana, kar mu zauna muna kuma roƙo ko bara.
ko sa ido a na wani. Mu tashi mu nemi sana'a, sannan kuma mu dinga yin karatun ta natsu. Kada 'yan ruɗun zamani su zo su ruɗe mu da wasu karatu nasu, mu kuma a bisa jahilcin mu ga cewa wannan abu da suka faɗa mana shine daidai, mu je maimakon mu bi hanya madaidaiciya, mu je mu faɗa hannun ɓata gari har mu zo muna da na sani. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa mu gane gaskiya, mu nemi sana'ar yi, mu kuma gudu tare mu tsira tare. Masha Allah. Masu sauraro, ina fatan dai kuna biye kuma kuna amfana, kuna ilmanta da waɗannan taƙaitattun labarai masu ilmantarwa da faɗakarwa na fasihan marubuta da suka goge suke ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Na gode da jimirin sauraro da kuke yi. Ina godiya game da goyon baya da kuke bani na saurare na. Mu haɗu a labari na gaba. Ki yi shiru Maryam, baba ɗauki hali halin madalla.